ربنا لا تزد قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Zai dan girma mai yawo. Addu'a da muka musulunta muka koye shi. Kaga muka koma Ibadan. Allah ta sine za mu musulunta ta maman yabo. Muna zuwa muka sai maman yabo rabba na hati na fidi. Shi kenan ya musulunta shi ma. Kai ka wato. Kula ya musulunta. Maman yabo. Ba mutumin nan bane. Allah aka ce musulunta nan tabbas dan Yarabawa. A tuna ganin sa a masallaci. Abun ne ma ya samu. Wannan ne an taya mai gagari ai. Normal ko za mu shiga. Mama alaikum salam. Alaikum salam. Kai mutumin nan. DK. Ya aka yi ne. The Hausa hip hop rapper in the north of Nigeria. Ana haka yake. Kina bala'i. Wani labari nake ji. Wani labari? Eh? Na gidan rediyo. Ka dauka na manamu. Mun zama naki. Wallahi manamu ba. Wai ka musulunta. Oh, yake sai mana mu musulunta ai. Har yanzu muna kallon gabas mun zama musulma. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu muna kallon gabas ai. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na wannan ga din nan wani lokaci muke dan hira sa dinnan. Ko gabo? Eh mana. Ka san me yake faruwa? Ka san yanzu idan kabila ya musulunta Hausawa mu za su dinga ce mai sabon tuba. Mula na nuna mana kabila zai. Kabila. Iyaye ba su dinga barin ƴaƴansu suna yawo da kai ba. Mula ya kan. Yanzu akwai uga. Ganki. Kan mu yawa. To yanzu za mu je wajen shi. Ka san nawa ka bashi kawai mun je? 20,000. Kasal. Kai wa giya maka ka 20,000. Sai karba. Kai. Ke kisa baki mana duwala ya. Mun farkon siga ne yanzu. Farkon siga ne wallahi. Sun bar shigowa sai a dan sa baki ko? Kuma haka ba. Inda shi yanzu yake shigowa. Mun farkon customer ne. Alai ba matsala. Ba matsala. Dan Yarabawa. Yanzu mu shige kenan. Mu shige kai. Ba matsala. Kawai daga tura su gidan gona su ɗebo mutane kaji sun zo sun bar mu a nan a zaune kuma an yi kifaye ci ni wannan tuka za ba akwai matsala. Alhamdulillah mun karaso. Nan ne. Salamu alaikum. Na kwana oga. Yanzu ka tashi kai? Hutun dare muke da. Ya lissafi. Kayan karuwa ne. Na kaza ta. Na yi gajanci lissafi ya kwaci. Sai karatu za a koya ma? Mu sabon musulunta ne. Sun faɗa ma lissafin? Na ce za ki zo za ki koya mana karatun addini saboda mu musulunta. Mutum ne mai matukar haɗari. Karatu ne za a koya mana ko kasiya? Sai gebe rabe. Karatu ka za a yi ma ko kuma To ta ni zuma na. shekaru ma ɓat. Shekaru ma ɓat. Hankali na dai. Hankali walai. Yanta na tume. Sunan asalin yankar ne ke faɗa. Kamar shi na san ta inda ban biyo ba. Sharaf. Mun gode. Mun ba sa koyon karatun dalla mu akwai maka mu tafi wani ku. Zai dan girma mai yawo. Mu karatun da muka zo ko bari na ka zo mana. Allah ya bar shi ya sai wani koro kake da koya ma karatu kana ta mana koro. Ina kifin da. Allah ya kama lakum alhamdulillah. Ba sai hajjin sai ke faruwa. Wata zamanin mari haka dinga yana. Wani zuku koyon karatu sai ne haka dinga kawata. Allah ta koya miki karatu sai kawata za ki daidai ne. Ne kawo wajen karatu. Wani irin karatu kuke koya mai? Sakalu ma ba kuma ce mai fa kawai ya fada to wani sakalu. Sai sakalu ma kwat sai sabalu sai sabalbala mana bai. Wannan ɗan karatu in gobe za ku koya sai don musulunta. Taddaba ne Allah. Me haka?
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kada islamiyya ya kamata ku kai shi a koya mai karatu ya sami na sallah wancan satin ya musulunta za ku kawo shi nan wannan ba daidai ba ne ba kai dan yarabawa me yasa baka koma gun da ka musulunta a koya mai karatu wallahi haka suka ce mu zo nan wannan babban malama ne za ta koya mana karatu kawai ta dinga koya mana sarraf wannan daga gani dan shaye-shaye ne haka yake fama da su ba daidai ba ne kullum dole don Allah me yasa sarrafa fuska mu Allah ku yi Allah wannan kifi ne da Allah wannan kuma mu tafi yanzu dan yarabawa za mu je mu koya ma karatu su arba'una hadis su samarar danin nan duka mu koya ma waɗannan 'yan tasha ne sai sarmatan din nan ya isa mu ya sarraf da aka koya mana wannan a'a mu na addini dan yarabawa inna ilaihi raji'un ya sha kwana sun tsorata mana shi ya koma ruwa ma zai haddasa waɗannan yara ba su kyauta ba wa iyazu billah ya sha kwana